Allah ma mijina rasuwa, ina son taimako. Na samu miji wanda zai aure na, ƙanina yana gida ne ya hana ni da in aure shi saboda bai da kuɗin sadaki. Ni kuma na amince mishi da a yi auren ɗin har lokaci ya yi ya biya sadakin ɗin, amma shi bai aminta ba, ya koro ni a gida nai. To ni kuma na buƙatar auren Aisha nake. Shekarun ki nawa? Shekaru na 40. Ke asali ina ce? Ni a asalin babbar doka gaba da ɗan Sadau. To ga kin zo a wannan ofis, me ke tafe da kiya? Abin da aka tafi da niya, na zo wannan ofishin mai albarka mai taimaka ma al'umma. Ina son a taimaka min domin Allah ma mijina rasuwa. Ina son taimako. Na samu miji wanda zai aure na, ƙanina yana gida ne ya hana ni da in aure shi saboda bai da kuɗin sadaki. Ni kuma na amince mishi da a yi auren ɗin har lokaci ya yi ya biya sadakin ɗin, amma shi bai aminta ba, ya koro ni a gida nai. To ni kuma na buƙatar auren yanzu. Ina son wannan gwamnatin ta taimaka mani domin Allah. Gwamnati ko ƙungiya? Ƙungiya to. Shi mijinki yanzu shekarun ku nawa da rabuwa da shi ya? Yanzu shekarar mu 4, Allah ya mai rasuwa. To tun da kin kai aure kun taɓa rabuwa da mijin ko shi an mijinki na farko har lokacin da ya rasu? Shi a miji na ba mu taɓa rabuwa ba. Me yasa yanzu kira ɗaya? Ina ɗaya amma sun yi aure. Guda ma bana nan wanki, ina da wanke ta. Ok, mata ne da sun yi aure? Don mata ne. Yanzu ba kowa gabanki? Ba kowa gabana. To shi ƙanan naki ya faɗi miki wani abu da yasa wanda hana abi sun yi aurar da ke ga wancan ne? Abin da yasa ya ce saboda bai da kuɗin sadaki. Na ce na ce a yi shi bashi, ya ce shi bai aminta ba sai ya kawo rabi sannan a ɗaura. To shi kuma alhali shi ba ya da kuɗin na rabi, ya ce dai a mai hankuri a ɗaura. Ni kuma na aminta, ni mai auren ɗin na ce a ɗaura ɗin in lokacin yayi ya bani. Shi kuma bai aminta da haka nan ba, shi yasa ya koro da gida ne. Ban gane koro ki ba. Ya an kai koro ki? Cewa ya gaba ɗaya in hita mashi gida ne. Haka na ɗaya kawai. To da baki ya faɗi haka ko ya yi wani abu na aikatar da haka ɗin? Zuwa ya isko ni kwance, dama shi ya aikin da cewa na ce na aminta ya auren ba kuɗi. Da zai zo sai ya ce mani ke mai auren ƙarya. Ni ce mishi mi amma anan mai auren ƙarya, sai ya ce kin turo mutane. Ni ce to ni turo mutane me suka ce maka? Sai ya ce to ke mi kice? Ni ce a'a ka gane ka faɗa ma abin da suka ce maka. Idan ka faɗa ma abin da suka ce maka, ni kuma zan faɗa maka abin da na ce musu. In ma ba su faɗi daidai ba, ni kuma sai in gyara maka in ba su faɗi daidai ba. Daga nan sai ɗaya mai labule ya ji harshe ya shiga ɗaki ya kwaso jikata da sirata da asir gahe. Sai watso garka ce gada in sake in dawo in isko shi gida nai in ba mashi gidan shi. Ke kuma duk binciken da kin kai ba ki gano wani dalili ba, sai kawai dan ɗai bai abun ga maki kuɗin ba, bai ba da kuɗin sadakin ƙasa ba? To a haka ya hudo mani. Ba wata babban na bayani ba, a haka ya hudo mani cewa ke mai auren ƙarya. To ke da kin ka fito gidan, ina kin ka yi? Na makwabta ni zo ni zanne na. Har ya kama da yamman bita da kulli ya ce mai gida yanda nake, idan bai hidda ni da gidan shi ba zai yanko mai sammaci. Da ga mai gidan bai furen da gidan shi ba, ana nan an kwana 2 zuwa na 3 ya turo wasu suna nema na ina Aisha take, ni kuma alhali na dan tsallake na ta wani gari. To ba a gane ni ba. To ke dan ni baki hankuri har zuwa lokacin da shi kanan nake ya ko in ce wanda ya kasan aure ki din ya samu kuɗin ya kawo sai a auren tun da shi addalili. To ka gane ni zama ya ishe ni, to ba san lokacin da lamarin na mutum ka gane yau da gobe waya gare ta yana cikin gida ne. Kuma shi ka ciyar da ke, shi ka shayar da ke, shi ka wata sutura ko kuma? Gaskiya iyaka dai an yi abinci na aka bani gida ne shi kenan, in ma ba a bani wata ba magana aka ba damar shi bace. To yanzu ga kikin zo ina yan wanki suke? Ƙannina suna can babbar doka gaba da ɗan Sadau. Shi wanga kanan naki ina yake zanne shi? Ina yake tunani. Ok, cikin garin Gusa. Uwayen ku ha? To duk da suke babbar doka amma Allah masa da sauran da ko guda. Ok, da sauran su ko? To yanzu ga kin zo a wannan kungiya, me kike so a maki? Ina so a taimaka min da kayan aure in Allah ya sawwaka. Da kuma a ɗaura ma aure da Allah ya sawwaka lamarin ɗin.
kenan kin ba ita kungiyar wakilci da in tana ya daura miki aure. Tana iya daura ma aure. To Allah shi. Amin.